Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala yan uwa. Kuna tare da Alkatech-Kumurya a Kano, Najeriya. Insha Allah yau za mu magana ne akan matsalar da ake samu ta FM radio a jikin Bluetooth speaker ko kuma a jikin MP3 ta daina yi, ta ɗauke. To ga yadda in Allah yadda ga yadda za ka yi ta dawo ta ci gaba da aiki. Insha Allah yau zan nuna maka yadda za ka yi. Dan Allah ka manta ka yi min liking, ka yi comment, sannan kuma ka yi subscribing na channel ɗina. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To abu na farko dai shine da za ka duba, in ka kunna rediyon ka, in ka kunna ta MP ka, da farko sai ka yi search, saboda ana samun wani zubin searching ya ɗauke, ta hargitse kai. Sai ka yi searching misali kamar haka, in ka kamo mode ɗin FM kamar haka sai ka taɓa, za ka tana kamo tasha tana gocewa da kanta take yin searching. To in dai kai haka kuma bata yi ba, ka ji shiru bata lalubo tasha ba, to akwai aisin da yake binnan ke ƙoniya, yake lalacewa. Wani transistor ne nan, ka ji ko kwata-kwata bata kamo tashan ba. To abu da za ka duba shine na gaba, shine kawai ka duba akwai wani transistor nan, ina ga ka gano shi ko, irin dago ta kaga ka gan shi. Wannan transistor din shine yake ƙoniya. In ya lalace to shikenan FM za ta ɗauke ba ta yi ba. Yanzu bari mu canza shi mu ga. Yawwa, gashi mun ciro shi, kun gan shi? Wannan transistor din ne, ka gan sa? Yawwa, ka gan shi? Wannan shi ne nan transistor din da yake lalacewa. Yawwa, in ka je ka samo shi, za ka iya samu a jikin wani board din na abin nan, ni ga nan na cira a jikin wannan injin na cira. Gashi zan mai da shi, zan sa. Yawwa, da fatan kuna gani na, kuna kalla. Ka kula da kyau, ka tabbatar ka sa a inda yake daidai, don ba ka sa daidai ba za ta yi ba. Yawwa, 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 ana gani ko? Yawwa, yawwa, sai ka yi shi a hankali kana kula. Yawwa, yawwa, aisin ka ya hau yanzu. Yanzu abin da za ka yi shi kenan, sai ka kunna ta ka ji. To ka gani aisin ka ya hau, kun gan shi? Ka gan shi ko? Yawwa, to yanzu kun gani, yanzu mun gama, za mu sa mu gwada mu gani. Yawwa, gashi za mu gwada. Yawwa, to bari mu sace. Ka ji ko? Kun ji ko?
to wannan in kana samun wannan aisin rediyon za ta dawo tana yi. Kun ji tana kamuwa tana sacin da kanta ko? Kun ji ko? Kun gani? Kun gani aisin ko? Shi aka canza. Wannan aisin namun na shi ne dai aka canza. In dai ka canza shi shikenan normal. In dai ka canza shi za ta dawo tana yi. Kun gani ko? Sacin take yi da kanta ta gama sacin na gidan rediyoyi. Sashen labarai na Kudi kutar da ina fahimta cewa kun gani? Kun ji ko?